gidan ma'aiki, uwar gidan ma'aiki. Mun sani kuma za mu tabbatar ta so annabin a san da masoyan suke fakewa. Attajira 'yar kasuwa ashe ta ba annabin a san da akwai din take kafewa. Khadijatu ita ce Halimatin ta zauna da shi a san da kujerar take rabewa. Ai ya wuya ba ta sa ta tai gudu ba, uwar gidan ma'aiki. Ta ce ni yanzu na gaza ba, uwar gidan ma'ana da Khadija ba kullum ba, uwar gidan ma'aiki. Yau dai baitukan na matar sarki muke da su Rabi doka tamburanta. Azadi ma nan aji mutan haka Allah ya so ga mu dai yau mu da baitukan ta. Matar annabi Muhammadu kai ina da tabbaci je ka faɗa fa ya fi santa. Ai ya gai da Khadija inji Rabbi, duk ɗan aljanna ke suke bi. A in ka boye santa ka bi zabi. Salawatullah alaika babban bango majingina annabi ba zato bane ba. Kasa alaika sa da mata Allah da Fatima na kula ba da bambace ba. Kowa ya san mu da san batuli ne inda duhu ya sani maganar ba ta yau bace ba. A tantin Halimu ba namu bane ba. Italiya muke ba shirin bari ba. Bai da yana ta zuba muna maraba. Bara'amu ko Barhamu imamu huwa maulanmu baban Naziru ubangidan mazaje. Sarkin waliyai shehu ga mu dayya Sidi dan Sida Ahmad arziki gidaje. Mai shehu alkabari ya sa yi bin darajati dan umman zuwa baki san garaje. A maula atiku kawai a dan tsaya cak, na yarwa Ahmad kai irin ka ne tak. Na tambulu takin ka annabin sak. Na shimfiɗa kuma na faɗa an naɗa lafiya shehi ka fita ka taho da zuga. Sharrin aduwai rabu kare shehi lafiyar sharbu sani ko kun gane me na hanga. Da na tuno maula ya shehu ne shehi na abokanai daɗi sai ya sani danga. Dai sai jada domin na goda Allah. Ina da dai wani karaban tagulla. Da na jan ruwa ba na bidar su dalla. Uwar gida matar uban gida babar yan gida ba gida yau sai gidan kinana. Assalamu alaiki saida mamar saida ya Khadija ta karbi bai tikana. Ke zamanin ki nake kadai kikai baki da sabuwa na jiyo haka ne ga malumana. Sai kin mata a mata a sami yarda. Har yau faranki yana da jahuda. Inna ya ɗaukaka sai na ji shi jadda. Tun babu sallah babu azumi babu annabi ta yarda annabi ne. Tun bayi mamali babu faruku babu usmani kin goya mu muna faɗi ne. Kuma kin rika kowa islama hatta abubakar shi kwali usaniya ne. Kai ya Khadija fa ba sa take ba, sai dai ba za a fahimci baitukan ba. Mutum ba tafiyar yake ba. Ka izzatul islam Khadijatul kurama umma Abdullahi sannu mama. Inde a mata ne wayanda auren sa kai da ke da su na gagwal kuma na kalli zumba. A ce da ke kuma wai akwai wata katikiri ya kiran asbahi ake da yamma. Kai masu girma ku kama kanku. Inda ya so Allahu ya cire ku. In ku da yarda da ku ya ƙara son ku. Inda a ce addini Islam mutum ne wallahi na Khadija ce idansa. Koma a ce kogi ne a hakan ma ni yadda na gani ita ce na ruwan cikinsa. Koma a yaya ke zami ta faɗa ku riga mun muje zuwa ita ce nan ta rayaransa. Komai ba sai da Khadija ne ya faru. Kamar ruwa karuwa sanan su faru. Don ba iya ku taho kawai mu jeru. Kai a yarda ko kar a yarda sai da Khadijatu wallahi shirriya ce. Samun tagon annabi Muhammadu waraka ce dole mu ce ita din wata ginshiki ce. A sannin ki sannu da kokari Khadijatu barkan ki dai na faɗa musu ke fahimtuwa ce. A sandar rana ke kora mazaje. Ta dumbarin ce a ciki har waje. Magarkuwa ce mai kora kudaje.
hakinta ne ba ni na bata ba, Allah ne ya bata wani sabon zantuka yake ji. Ku tambaya kunna na Aisha wace ce Khadija kuma ya annaba kan take ji. Ashe kuwar ki ta fi karfin malaki bare mutum wanda yake gwaji da kwanji. Khadija Kubra muke ta talla, dan wali nan dai ya fa girmu hula, ni dai mijinta kawai nake ta kalla. Tasilar da ne Allah yake wa bayi afuwa banda ita da tuni rabbi ya kife mu. Inde da yayanki mun sani ko ma ya aka alul baiti sun rike mu. Ga masu komai ga mutum marar komai shikenan ai alul baiti ga buga mu. Da kullu ba za mu ji ana kiran mu, yana rakarta duku baitukan mu, ya dubu soyayyar kira zukan mu. Khadija wuta kin ja sun ja dole a barkici gari daji dan su du yana ja. Wai su ake aka babu ko kaɗan yayayen ki wane mutum wala kawai yake ja. An san kwaya annabi yake akan na Khadija so yake banda fari akwai kalar ja. Uwar gidana wai ke kiranta, uwar gidana kaji zantukanta, ta ba shi komai ta haɗa da ranta. Wallahi mun gode me ma zan faɗa wacce Allah ce ya ba ma'aiki. Me za ka roƙa ne a bata Allah da nata ne wanda shi ya fi so ya samu jinki. Aje kawai kuma dole ne a dawo suna na Fatima su shida sun fito ta zanki. Sirkar Imam Aliyu ba sarki, ya garkuwar Saddiku ka baraki, da Umar da Faruku na zo ya baki. Ya arzikin Usmani kakar Hassan da Husaini ummi ga Abdullahi ce nufina. Umar Rukayya ya mahaifiyar Zainab babar Umma Kulsum karɓi baitukana. Tana da ya sunanta Fatima bintu Muhammadin Rasulallah umma na tugunna. Ya umma alkasib ki ta raina, baban ma'azam za a tambaya na, mai Fatima dan Musa karbuna na. Mogi Mix.